'yar uwa, duba ki gani don wa kika yi? Shin aikin kin yi shi don Allah? Ba riya ciki, ba sum'a ciki, ba son rai ciki, duk abin da kika yi na alkhairi. Idan kika ga kamar akwai son rai ciki, akwai riya ciki, kin baye ne don a ce wacce ta baye, kin faɗi ne don a ce wacce ta iya magana, kin yi karatu ne don a ce ke kika fi kowa iyawa, ko kin yi menene, duk abin da za ki yi kuma idan kika same shi yana ciki, to ki ba kanki hakuri yar uwa, ba kanki hakuri, ki iya ki tabbatar da komai kike kuma ki yi shi saboda Allah. Hasibu anfusakum, muna magana kan mu yi makanmu hisabi. ‘Yar uwa, in makanki hisabi, amanan wa kika ci kika biduri kika zauna? Ranar da za ki kai gaban Allah ba sai suwa, ranar da ba kuɗi, ranar da ba gida, ranar da ba komai, me za ki biya da shi? Hasibu anfusakum. Allah yana gaya mana a cikin alkur'aninsa mai girma ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Allah ce, ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, ya masu takawa, ya masu tsoron Allah, imaninku Allah ce, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ku da kuka yadda da Allah, ku ji Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba. Qur'ani Allah na kiran ya ayyuhan nas, ya gama kowa da kowa, ya gama musulmi, kafiri, mumini, munafiki, wane ne, amma da lokacin da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, to ya zabe ni. Ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, ittaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wal tanzuru nafsum ma qaddamat lighad, yace rai ta kalli abin da za ta aikata don gobinta. Kowace rai, raina, ranki, ranta, ransu, ranmu, dukkanmu Allah ya ce kowace rai ta kalli abin da za ta yi ma don gobinta. Wani irin gobe? Goben kwana? A'a, gobe kiyama, wurin ake rayuwa mai tsawo. Ku duba duk zamanin annabi Adam, yau aka yi mutu, aka su waɗanda suka mutu suna karkashin kasafa, kuma kiyama bai tashi ba kenan, inda za a ba komawa, goben da ya fi kowace gobe. Allah wai yi aiki don wannan, yi aiki, kowace ta duba me za ta yi, me zan yi don gobe na, me zan ajiye don gobe na. ‘Yar uwa, shuka alkhairi domin gobe, tun nan duniya ma kin ci riba kamin lahira. ‘Yar uwan da kika aikata alkhairi, kika shuka alkhairi, Allah ya bar ki girbe shi nan duniya. Allah bai tozatar da ke, Allah bai tozatar da ‘ya'yanki, Allah bai kunyatar da ke, Allah ba zai kunyatar da ‘ya'yanki ba, ma dama kin ji tsoron Allah, kin yi abin da Allah ke so. Tun nan duniya za ki ci riba kamin lahira. Tsoron Allah da za ki aikata alkhairi, ki fadi mai kyau. Allah ce ku fadi magana kaulan sadida, fadi magana mai kyau. In kika yi magana mai kyau, yuslih lakum a'malakum, Allah ya gyara miki ayyukanki, ya gyara yaranki, ke diyan kowa diyanki ne, don kina fadin alkhairi. Allah shirye ku, Allah
ka gyara ba Allah wadar ba. Ba Allah wadar ba, yawanci Allah wadar, oh Allah ne ya sauwake ne. A'a, kulu kaulan sadida. Duka yana daga cikin aikin da zaki aje ma gobenki, sallanki mai kyau. Gyara zamanki tsakaninki da yar uwanki mai kyau, gaskiya tsakaninki da yar uwanki, gaskiya tsakaninki da mijinki, gaskiya tsakaninki da kishiyanki. Yan uwaye, iyaye, idan muka shuka alkhairi ma yana bari ya taba ƴaƴanmu, yana bari ya taba ƴaƴanmu. Shi yasa Allah ce ku aikata aiki, kowace rai ta duba abin da za ta yi da don gobenta, domin gobe inda za mu kiyama aiki Allah ke duba. Aikin nan kuma shine abin da muke aikata yau da gobe da shi yasa muke raye. Karatun Qur'ani, ambatan Allah, sada zumunci, biyayyan aurenki, tarbiyyar ‘ya'yanki, yin sadakokinki, ji da talakawanki, yafewa ma ‘yan uwayenki, tausayinki, kyautata ma marayinki. Alkhairin da zaki shi ne aikin da zaki sa ‘yan uwa, bidiken shi mai kyau wanda zaki ta saka alkhairinki ciki. Bidi kwankwan da zaki aje kulli yau ki saka alkhairinki. Yau ga sadakan da kika saka, gobe ga alkhairin da kika saka, jibi ga abin. Ke da kanki kina kiɗa yawon kanki, hasibu anfusakum. Allah ce inna la khabirun bima ta'malun, domin shi Allah ya ce wattaqullah. Har wa yau Allah ce ku kuma kara jin tsoron Allah. Ji tsoron Allah. Allah ya halicce ki ma jikinki da kanshi ya zama CID ki, wanda ya miki wani ya kamata ki ji tsoron shi. Bayan mala'iku na tare da ke da kanki, jikinki da kanshi, su kuma masu yi miki shaida ne gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce ku ji tsoron shi. Ba wanda ya kai Allah security. Muna kallon duniya, wallahi masalil ala, sai Allah ya bar muna gani abubuwa na faruwa. Za ka shiga dakin mutum ya ajiye wani abin da na'uran da komi kika yana kallon ki, ke baki sani ba, baki sani ba. Mutum na runguma mutum ma ya manna mai abin da duk abin da yake yi yana, to Allah shi ya tunyi su yi aidin jikinki dukkansu. Shi sa Allah ce gobe kiyama, Allah yake gaya mana cikin Qur'aninsa mai girma, suratul Qaf. Allah ce al-yau, suratul Yasin ko, Allah yake cewa اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون وبما كانوا يكسبون. نعم. التي يوم نختم على أفواههم، يوم زامو رفي باكنسو، وتكلمنا أيديهم، يو عنه وانسو ذاسي مغانا، وتشهد أرجلهم، كفاف وانسو سيشيدا بما كانوا يكسبون، أبين دا سوكا كسانشي سوكا أيكتا. إسا يرؤوا الله يقول جسورنش kuma tsoron Allah yana da dadi. Lokacin da kike tsoron shi yana son ki, domin tsoron Allah ya barki abin da Allah ke so. Shi sa lokacin tsoron Allah zai bar kina bin dokan Allah. Shi Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah, kada ku kasance kaman waɗanda suka manta da Allah. Fa'ansahum anfusahum, sai kuma suka manta da kawunansu. Domin mantawa da Allah kenan kin manta da kanki ne, amma ba wai kin manta da Allah bane. Don kika san Allah na ganin ki,
kin boye kina chatting da mijin wani, kika san Allah na ganin ki, kin boye kina chatting da farka, kika san Allah na ganin ki, kin boye kina fidda kanki sirara ma wasu mazaje domin goman duniya ko babban duniya, kika san kamar Allah yana ganin ki, in baki manta da shi ba kin bata yar uwanki don ke ki samu shiga wurin miji, ya kore ta, ta bar 'ya'yanta, ki walakanta su, ki kwakwangare su, kika manta kamar Allah yana ganin ki, kin manta da kanki, kuma gobe kiyama ya karbi hakkin kowa ya bashi, ya tona asirin kowa ko kinki ko kin so. Isa ya ce kiyama yawma tubala sarair, يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Allah ce ranar tonan asiri, ran da Allah zai tona asiri, guban da kika ciyar da shi domin saboda ke ya ganki kai ga kishiyanki, ya ga 'ya'yanki kai ga 'ya'yan kishiyanki, ya ji da ke da iyayenki ke ji da iyayen shi. Yau matubula sara'ir, yau matubula sara'ir, Allah ya tona asiri. Ranar kuma fama lahu min kowa, Allah ce ranar mutum bai da karfi kuma wala nasir bai da mai taimakon shi. Shi sa lokacin da mutum ya manta da Allah, kamar Allah yana murakaban shi, yana biye da shi, yana gani shi, yana ga duk abin da yake yi, shi yana ga kamar shi zai tuci kan shi kenan a lokacin. Shi sa yan uwaye mu zama masu hisabi, yi makanki hisabi. Sallolinki da kike kin san farillan shi, sallolinki da kike kin san sunnan shi, mustahabin shi, sallolinki da kike yi karatun shi mai kyau ne, sallolinki da kike yi kin yi bincike, tuna makanki domin kamar gobe kiyama akwai hisabi dukan ibadun da zaki yi duka. Shi sa Allah ce wala takunu, ku ka ku kasance, ina kuke yan uwayena da kuke saulara na, kamu zamo kamar irinsu, kamar kafirawa da suka ci suka koshi suka manta da Allah kamar Allah ya yi su. Kaku zamo kamar irin yadda Fir'auna ya yi girman kai har ya manta akwai Allah, ya ce ma ba Allah. Kamar da yau yan abin nan falsafa wasu na cewa ba Allah domin sun ji daɗi kwarai, sun manta da kawunan su kamar ina suka fito. To mu da yawa wasu mu ba su cewa ba Allah, amma bilisali halin suna nuna cewa ba Allah. Shi sa sun manta da kawunansu. In ka san akwai Allah yana murakabanka, ya yi maka hisabi gobe kiyama, ka zo ka saya gaban filin duniya duka, ga mutane ga aljannai ga kowa da kowa, maza da mata, duniya kaf. Don kin ce ke da ki ji kunyan duniya ne, to gara kwabanki ya kare, gara arzikinki ya kare. Wallahi ba da ke kina raye dai mijinki bai isa ya aure ya kara kanki ba, ke kina raye to diyan kishiyanki bai isa ya hau sama ba. Duk inda zaki bi in ya hau sai an jawo shi ya fadi. Da yawa suna yi, Allah ya fi mana, kuma Allah ya kiyaye mu cikin su yar uwaye. In ba mu cikin mu gode ma Allah. Idan akwai masu irin wayannan halayya su tuba, mu tuba zuwa ga Allah. Tubu ila Allah. Allah yana son tubanmu, Allah yana son tubanmu, Allah yana son mu. Shi sa yake muna wa'inga inzari, yana muna wannan gargadin mu kiyaye. Shi sa Allah yana gaya mana cikin Qur'aninsa mai girma, yace wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Allah ce wa anibu ila rabbikum,
wai ku yi gudu ku juyo zuwa ga ubangijinku ya yan uwaye hasibu. Kika yi hisabi, kika ga matsayinki, kika auna kanki, kika ga inda kike, ke mai gaskiya ne ko ke mai ƙarya ne,